Kano Hausa 24 alfaharin al'umma. Karfe 4 da dare na kira rana ni da shi a waya. Na gaya masa cewa ga abin da za a yi a zauna lafiya. Da ka zo kana guduwa kana ɓoye-ɓoye. Menene ya kawo ka dinga guduwa kana ɓoye-ɓoye daga jihar da iyalanka suke zama? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Alhaji Mustapha Badamasi na Nebraska wanda aka fi sani da Nebraska. Advisor ne ni na positive propaganda to the executive governor of Kano State, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Kadimul Islam. Wannan abun kamar ya zamanto akwai cin fuska, kaskanci da kuma raini. Menene raini? A jihar Kano Allah ya yi maka dimbin arziki, farin jini, ɗaukaka, ya yi maka kima da martaba, ma'ana rarana kenan. A yau kuma an waye gari abin da ya ba mu mamaki shine, duk da ba zai ba mu mamaki ba duk mun san wane ne shi kenan a jihar ka sai mu ji wanda ya zama shine dan takarar gwamna ka fito kana tallata shi. Mu a jihar Kano wanda ya zama shine dan takarar gwamna ka ce ba za ka yi shi ba, babu laifin zaune babu na tsaye, bai taka maka ba bai zubar maka ba. Hasali ma mutumin nan dan takarar gwamnan jihar Kano a karkashin tutar jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kamulin mutum ne mai kima da mutunci da martaba, wanda kuma babu ƙarya babu son zuciya, bai taɓa faɗa da kowa ba a siyasance zahiri da muka sani. Sannan a ce wai ba za ka yi shi ba, kuma sai muga kana yin wancan mutumin bayan ni da shi ni da rarara ya gaya mun ba zai taɓa yin duk waraɗa ba, baya yin sa. Kuma abin mamaki wai sai gashi yau ya yi masa waka kuma ya sa injiniya Muntarisa Girma Numfashi. Injiniya Muntarisa Girma Numfashin nan yau idan shi ya ɗauki nauyin wannan wakar, kaga kenan duk ɗaya ci arzikin injiniya Muntarisa Girma Numfashi. Me ya hana duk irin alkhairan da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ma da ɗaukar hannunka da ya tallata ka gurin masu kima da mutunci, gurin duk wasu manya na gwamnatin jiha zuwa gwamnatin tarayya, aka kuma samu alkhairi daidai gwargwado. Amma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya kasa cin arzikin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma idan ba wannan ba, wani bawan Allah da ya rike shi ya fi kyautata masa, suka fi mu'amala ta mutunci, shine Alhaji mai girma Murtala Sulan Galadima Garo. Murtala Sulan Garo nan babu irin gudunmawar rayuwa da bai baka ba. Idan baka yi dan kowa ba, baka yi da Murtala Sulan Garo ba. To wato alhamdulillah ni duk irin wannan bana inkari. Ai dokar ƙasa ta baka dama a matsayinka na ɗan ƙasa, abin da bai saba shari'a da doka ba kai abin da kake so. Amma abin da nake mamaki shine ni na san irin alkhairan da gwamnatin jihar Kano ta yi masa. Na san irin alkhairan da iyalan mai girma gwamnan jihar Kano suka yi wa wannan mawaƙi rarara. Na san irin alkhairan da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa rarara. Kai ko mai girma gwamna wani irin laifi ya ma, in ma ya yi ma laifin da ba za ka iya masa kara ya ci arziki ba. Ba na dage lallai wai sai ya yi ɗan takarar gwamnan jihar Kano ba, ai yana da zaɓinsa. Amma me yasa ba zai ci arzikin wa'annan bayan Allah ba? Ba a ce ya ɗauko wani bare ba, ɗan jihar Kano ne yake goyon baya. Kamar wannan zaɓi nashi bai kamata ku ɓangaren gwamna Abdullahi Umar Ganduje ku mutunta sa ba? To a zahiri dai yanzu misali ai kaga wannan shine wake da shinkafa har ma da tsakuwa da yake neman zuba a cikin abincin da zai ci. Ka ce a sama kana yin mai girma ɗan takara a Suwaju Bola Ahmad Tinubu, kuma ka ce a ƙasa baka yin ɗan takarar gwamnati. To ai duk mai hankali da ƙasa ake tattakawa har a je sama. In jiha bata samu ba, ta ina ƙasa za ta samu? Sai jiha ta samu ake tafiya tarayya. To ka ce daga ƙasa za ka ɓarar, idan ka ɓarar daga ƙasa, shi wanda kake son daga sama za a sako shi, daga ƙasa za a sako shi ya sama, ba wai daga sama za a sako shi ya yi ƙasa. Haka tsarin nan yake. Wai watakila saboda za a fara yin zaben shugaban ƙasa ne kafin a fara yin na gwamnoni. To ba mamaki, zaben shugaban ƙasa dai shine farko, zaben gwamna shine na biyu. Kuma abin da rarara ya sani cewar idan har aka wayi gari yau dan takarar shugaban kasa ya zama shugaban kasa a Najeriya, an zaɓe shi a matsayin president, to kai ka san cewar duk wasu hanyoyi da za a bi da za a lallaba al'umma dan a dawo a sake yi a ƙasa a zaɓi gwamna dan takarar gwamnan jam'iyyar APC ba laifi bane ba. Amma dai ya sani wannan abin da ya tafka ce, ba laifi ake masa ba, kuma duniya ta shaida, ku kanku yan jarida ku shaida
mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai yi wa Rarara laifi ba, bai kori Rarara ba, bai ce Rarara kar ya ƙara zuwa gurinsa ba. Rarara bai je ya ce yana son ganin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai samu dama ba. Mai girma gwamnan jihar Kano bai taɓa cewa in Rarara ya zo guri na jami'an tsaro na ko ma'aikata na ko mutane na kar ku koyi ku ba shi dama izo ya gani. Asali duk sanda Rarara yake son ya ga gwamna yana zuwa ya gansa darin. Kai ta wani bangaren ma a gwamnatin wani lokacin mai girma gwamna ayyuka sun masa yawa, ni kai na ba zan je in ga gwamna tare ba, sai na kamo Rarara mun tafi tare mun je mun ga gwamnan nan, domin shi Rararan nan ba abokina ne, amini na ne kudda kudu. Duk wani wanda zai zo i baka labarinsa sai dai ya biyo bayan mu, kowane ne ya san mu, mun san shi, mun san abin da zai iya, ya san abin da za mu iya. Kullum mu muna kallon halacci, ka kalli inda aka kyautata maka. To malam dan jarida, ai shi wannan maganar da misali yayi ai wasan yara ce. Ka kalli gwamna ka ce masa wai me yasa kai kake yin wani, kai ka san babu ta inda zai kalli gwamna na farko ya ce me yasa kake yin wani. Sannan ya za a yi a ce kana mawaki za a fitar da ɗan takarar gwamna gari irin Kano, wai sai an yi shawara da kai, na farko. Na biyu, ɗan siyasa ne kai. Na uku, akwai sirri da mutane ba su sani ba, wanda kaga yanzu wannan dama ce ta kafa sadarwa wanda duniya tana gani. Ya zaɓi lokal gamman uku, ya kalli mai girma gwamna ya ce mai girma gwamna ina so ka bani dama in fito da 'yan takara. Yanzu gari irin jihar Kano sunanka Dauda Adamu Kahutu Rarara, Kahutu jihar Katsina. Yanzu shi kenan ka kaddara ni dan lokal gamma din misali Nasarawa lokal gamma, shi kenan sai a ce wai Rarara ne zai ba da dan takarar dan majalisar tarayya da dan majalisar jiha a lokal gamma dina na Nasarawa a matsayin sa nawa? Rarara ba dan siyasa bane, mu ne yan siyasa. Rarara mawaki ne. Idan ka tsaya a harkar wakar ka, duk mutum a rayuwa yana tsayawa a layin da yake, a layin ka kake, aka san ka da shi, a shi kake tsayawa. Idan dan siyasa ne shi ya kwabe rigar waka ya ajiye ta gefe ya dawo cikin mu yan siyasa ya gwagwarmaya da mu. Amma babu ta inda za a yi kana mawaki kuma wai har ka ce kai za ka tsaye da 'yan takarkaru lokal gamman uku. Shi wannan mai girma gwamna ya kira wa'annan kokas na lokal gamman din ya tara su da duk masu ruwa da tsaki ya ce Rarara ne zai tsayar muku da dan takarar dan majalisar jiha ko dan majalisar tarayya. Dan Allah yayi daidai da kai dan jarida da duniya masu sauraro, wannan abin yayi daidai a ce Rarara shi zai tsaye da dan takarar dan majalisar jiha da dan majalisar tarayya. Babu inda na ce wai ina roƙon Rarara ya zo yi waka, babu inda na faɗa haka, ban faɗa ba, ban roƙe shi ba, ban ce masa ba. Ni abin da nake kallo shine halaccin da gwamnati ta yi maka, ka dubi halaccin da gwamnati ta yi ma. In za ka iya mata kara, ka yi mata kara, amma in ba za ka iya mata kara ba, ba zan yi ka ba, to bai kamata kuma in yi magana akan ka ba. In ba zan yi ka ba, to ba zan yi magana akan ka ba. Da ya tsaya a ba zai yi ba, sai ijabakinsa ki shiru, shi ke zance ya kare. Ai tun wannan abin da ya tunzura shi yana tunanin cewa an ɗauki sunansa ne an sa a campaign director na, yana cikin members na campaign director note da za a yi, kuma daga baya an cire sunansa. A gaban sunansa aka rubuta Dauda Adamu Kahutu Rarara sai aka sa Kano. To idan ba za ka yi dan takarar Kano ba, ai kuma babu yadda za a yi a ce wai an sa Kano a gaban sunanka, a'a ba zai yi ba. To ai ka san shi aka ce wai idan abu kura ta taso kowa kokari yake ta iya bangaren sa ya ga ya ɗebi ruwan da zai yi fa mata. Duk abin da ya faɗa wannan ba gaskiya bane ba, kawai da yana tunanin cewa zai kirkiri wani abu da ya kare kansa ne shi kadai ne. Yanzu ka kalli shugaban jam'iyya na jihar Kano Abdullahi Abbas Dan Sarki, ka duba yadda suka ba da rayuwarsa akan wannan gwamnatin ta tabbata, wanda ni da nake magana a wannan lokacin da wa'annan manyan muhimman mutane suna dewa da suka sadaukar da ransu, ni ba ma na cikin tsarin. Hasali ma a lokacin ni dan adawa ne, kuma ba laifi bane a siyasa misali, amma mun ga irin kokarin da suka bayar. Babu waɗanda suka bada wahala, suka bada wuta a wannan lokacin, suka tsaya kai da fata irin su dan takarar gwamnan yanzu na jihar Kano mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da su Alhaji Murtala Silangaro, da su dan sarki jikan sarki, irin su Ali Baba, irin su Musa Iliyasu Kwankwaso, da sauran al'umma da mai girma gwamna ya taho da su ɗan bi kwata, wanda suka dinga ba da rayuwarsu
da ransu da lafiya da kamfen ko ina suka dinga shiga lungu da sako. Yanzu duk ina zai kai wa'annan mutanen da ɗanbin yan gwamnati da suka tafi suka bada gudunmawa local government by local government, sai ya ce shi kaɗai kawai wai shi ne ya sadaukar da ransa lokacin da ake rigimar inconclusive. Bari in gaya duniya, ina zuwa, bari in gaya duniya in ba sani ba, lokacin da ake rigimar inconclusive da aka ce an tafi inconclusive, Dauda Adamu Kahutu Rarara mawaki billahi allazi la ilaha illa huwa guduwaye ya koma Kahutu. Idan muka turo mizani babu yaron da ya iya tsayawa a mawaka kai da fata irin Ado Gwanja, wanda ya tsaya duk abin da muka yi in mun yi sai ya tura mana da martani a wannan lokacin. Dauda guduwaye saboda wutar tafi karfinsa, aikin ya taka. To alhamdulillah, ita waka, duk wakar da Rarara zai sa maka sunan mutumin da ya dau nauyi. Duk wakar da zai in dai a Kano ne zai tari gabar wani abu ko ta rigima ko ta shari'a ko wani abu dai wanda zai hada hankalin al'umma. Kuma idan yayi wannan wakar to sai ya sa sunan wani mutum da ya dau nauyi. Na sani, ya sani, duk mutumin da zai sa sunansa a waka shi ya dau nauyi yana biyan sa kudin wakan nan. Babu wata waka da Rarara ya taɓa yi wa gwamnati kyauta ba tare da biyan sa akai ba, babu ita. In kuma akwai, ya fito ya faɗa cewar ga wakar da ya kyauta. Idan Rarara ya yi waka a wannan lokacin ta a kotun ma Ganduje ce ko Kano ta Ganduje ce, ina mawakin da ya yi wakar Gandujiya halacci zamani kowa da nasa, APC ake, Ganduje ake, birni da ƙauye, shi kare mutunci, wannan baya nufin mutunci. Ina wannan mawakin? Shi ko me za a gaya masa? Ina mawaka da dama da suka yi waka? Ina wanda ina gwamna Ganduje saurara, ina mawakin da ya wakar, saurara, ina mawakin da ya wakar Allah ya raka taki gona, wani yaro waziri wanda ya sai koma wazirin Ganduje, da sunansa wazirin Rarara, yanzu yaron ya koma wazirin Ganduje. Shi ne wannan waziri, shi ya wakar Allah ya raka taki gona, Allah ya raka taki gona, amma Rarara ya ɗauki wakar ya ɗora a kansa, yake cewa mutane shi ne wannan wakar. Bayan ni na san ba shi ba, al'ummar da muka fito a cikin su sun san ba shi ba. Ai ba a zuciyar mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, ni kaina mai magana na Brasta a zuciyata wannan waƙoƙin a yanzu ina jin daɗin su kuma na ga tasirin su. Amma ka sani duk abin da kai aka biya ka to baka da wani haƙƙi da zaka zagaye daga baki wata magana. Duk abin da kai aka biya ka, duk wata waƙa ce biyan sa. Wato ka sani ni ɗan fim ne kuma ɗan siyasa ne. Shi kuma Dauda Adamu Kahutu Rarara mawaƙi ne kuma abokina ne, aminina ne. Kar ka ga an zo social media misali ka ɗauka wasu ko su ɗauka abin kamar yaƙi, ba yaƙi ba ne ba. Ita gaskiya haka take, gaskiya haka take. Amma Rarara ni da shi na kira shi a waya mun yi magana, ni da shi na je gurin wani gwamna wanda gwamnan in ya ji wannan maganar da muke ya san cewar da gaske ne. Na same shi akan ya shiga cikin wannan batu, in yana tunanin an masa laifi ma ya ba shi hakuri, in ba laifi aka yi masa ba. Mai girma gwamna, gurin gwamnan da na je na same shi, na ɗauki Rarara ya kai shi gurin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da hakuri, a dawo a ci gaba da mu'amala arziki. Idan ma ba za a yi mu'amala arziki ba shi hakuri, amma wani ba zan yi sabgar ka ba, shi ne ba zan shiga taka ba, kai ma karka shiga tawa. Ba laifi bane. Na samu sanata, wani sanata guda, na gaya masa ni mun yi magana da Rarara, na kira Rarara na haɗa shi da shi da wannan sanata, ya yi masa nasihar da duk sai masa ta ja hankalinsa. Akwai ɗan majalisar tarayya da yake jin kunya, wani mutumin mu ne, na je gabansa na kai masa kukan cewar ya kira bawan Allah na shi da shi su zauna, ya gaya masa gaskiyar al'amari. Ya gaya masa karfe 3:30, 2:30, karfe 4 da dare na kira Rarara ni da shi a waya, na gaya masa cewar ga abin da za a yi a zauna lafiya, da ka zo kana guduwa kana ɓoye-ɓoye. Menene ya kawo ka dinga guduwa kana ɓoye-ɓoye daga jihar da iyalanka suke zama, jihar da iyalanka suke, kimar ka take, aka san mutuncinka, aka san martabarka. Jihar Kano ba mu da wani gari da ya wuce jihar Kano wanda muke zaune. Duk inda zamu je neman abinci muke yi, amma Kano nan iyalanmu suke, mu dawo mu ci gaba da harkar arziki. Yanzu Rarara ka jawo kanka gashi kana ta guje-guje, kana ɓoye-ɓoye, kana na balaɗe. Kaga mawaka da Rarara yake zargin cewar su za su rusa masa
su suke neman yadda za a rusa masa gida. Zargi yake. Asali ma akwai mawaki ɗaya da yake tare da shi kullum suke mu'amala Allah da kullum, inda wanda yake son a rusa masa gida wannan mawaki, shi kuma mai girma gwamna ba zai taɓa rusa gidan Rarara ba, don gidansa baya gabansa. Ba gidan Rarara ba, Rararan ma baya gaban gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bare wani gidansa. Me zai ya rusa gidansa? Ya rusa gidansa ya gobarar titi, ya je ya ce an rusa masa gida ɗaya, ya ce an rusa masa dubu. Ba shi kaɗai ba, da hannu ma sai mun ci abinci ta wani bangaren. Ta haka ba wannan ne wai ake magana za a rusa masa gida ko ana bin shi ko a'a, shi ne ya ga yayi abin da bai dace ba yake gudu. Amma babu wani mutum, ni a sani na a gwamnati, mutum ɗaya da yake ƙara hirar Rarara ma a matsayin wanda za a zo a ci gaba da wata mu'amalar arziki, domin an yi abin arziki a baya ka mai da shi siya. Wa zai so yanzu ya ƙara abin arziki da kai ka mai da shi siya? Ya nemi sulhu da mu tsakaninmu da Rarara yanzu gwamnati ta jihar Kano babu sulhu. Kai bari gaya maka wani abu da baka sani ba, akwai wasu gwamnoni guda uku, akwai a gabas akwai a yamma, da suke ta kokarin wai sai sun ɗauko shi sun hakurkurtar da mai girma gwamna. Bayan wa'annan gwamnonin su sani, ni na san lokacin da yake ya kasa yake rantsuwa ba zai musu waka ba, amma sun ƙara shigowa gonan mu suna cewa wai a kawo shi a zo a lallaba a tafi a je a yi sulhu a bada hakuri. Sulhu da wa za ka yi sulhu? Kana yin sulhu da abin da yake mai kyau ingantacce a cikin al'umma ne. Sannan su da suke ta wannan taga muryar, idan gaskiya ne me zai hana su ɗauke shi su kai shi jihohinsu ya je can ya ci gaba da musu wakar? Misali, in gaskiya ne wannan abu, sai ku ce za ku rakito mutum wai ku kaji babu mu babu ko ba ma shi ba, su kansu wannan gwamnonin guda uku da suka haɗe kai suke tunanin cewar wai su za su yi sabga da Rarara, mun bar musu shi su je su yi mu'amala da shi. Amma mu mu'amalar mu fasilan a matsayin masana'anta ɗaya da muke tare, mu'amalar mu ta masana'antar mu ɗaya da muke tare da shi, mu tana nan muna ci gaba da mu'amalar mu, amma a gwamnatance da kuma wasu abubuwa na gwamnati da wasu alkhairai na gwamnati da wata hidima ta gwamnati ba ma tare da shi. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya daga kima da mutuntaka da martaba tawa. CV na inda bai ba, yanzu mai girma gwamnan jihar Kano ya cika CV na jim. Yau bayan advisor da ya min, yau mai girma gwamnan jihar Kano ya je Abuja ya neman min director mobilization and strategy Kashim Shettima 2023. Duk abin da za a yi na Kashim Shettima a arewacin Najeriya, ina cikin masu tsara ko ni ne masu tsarawa a harkar performing arts and directing. Yanzu wannan kimar nan ce, kafin a yi min wannan shi aka goyo aka yi wa, cikin mutunci da girma da daraja da martaba. Amma wannan mutum ba zai waiga ya kalli alkhairi ba, ba za mu iya waigawa kullum mu kalli alkhairi ba, sai mu waiga mu kalli bukatar mu ta yanzu. Kalli abin da aka taho da kai a nema na mutunci aka goya. Babban dan jarida, ai ni ba na kore gari ko kasa, ai baka ji ma ta inda ne masa kore ba, saboda ai ni a guri na arzikin kasa baki ne in sun zo da alkhairi. Duk arzikin jiha, duk girman jiha, karfin arzikinta baki ne inda alkhairi. Mu kanmu baki ne a duniya. In ka guji bako, wane ne abokin mu'amalar ka? Ai ban taba kallon mutum ni a duniya mai masa burin gari ba. Ai har gobe rayuwa muke ba mu gama ba, ni ma ban san inda zan ci kaina ba. Ba zargi nake ba. Yanzu ba na gama gaya ma mai matsayin Dauda da muka wuce rana. A guri na Dauda abokina ne, abokin neman arziki na ne. Dan haka duk abin da zan faɗa ya san babu ƙarya a cikin abin da zan faɗa. Duk abin da zan faɗa babu shari, babu ƙage. Ni ya sani, ya san abin da zan iya. Na san sa, na san abin da zai iya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna daga Kannywood. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Kano Hausa 24 domin samun sabbin shirye-shiryenmu tare da ajiye mana ra'ayoyinku. Mun gode.